Jin daɗin rayuwa. Kashi na 9. Tsabar ɓacin rai. A hankali ya shafi gashin gemunsa kafin ya girgiza kai. Zuhura kam kuka take iya ƙarfinta don ta rasa mafita. Ta yi ta buɗe murfin motar ta ƙi buɗuwa. Gashi sun wuce anguwarsu sosai. Yanzu haka ma ya fara shigar da ita inda bata taɓa shiga ba. Wasu tsararrun gidaje ne ta gani tare da fitilu masu haske, ga tituna masu kyau. Ga dukkan alamu cikin garin Abuja ne. Idanunta sun kumbura sosai tsabar kuka. Yehon a bakin tangame mai kyakkyawan farin gate ɗin da ke gaban gidan. Mai gadi ya taho da sauri ya buɗe masa gate ɗin cikin girmama, ya fara miƙa gaisuwa. Gaɗa masa kai zane ba tare da ya amsa ba. Zuhura kam hankalinta in yi dubu ya tashi saboda ta rasa mafita da za ta ceci kanta daga hannun Zain. Motoci sun kai 3 a ajiye a gurin da ake ajiye motoci, dukkansu sabbi ne dal, sai kyalle suke. Har da motar da yake ikirarin ta ce 4 kenan. Ya danna wani maballin murfin motar bangaren Zuhura ya buɗe. Nasa ya buɗe. Ganin bai fita daga motar ba, yasa ita ma ta zauna ko motsa ba ta yi ba. Cikin issa da izza ya sauke kafar sai ya taka haɗaɗɗen siminti mai kwalliya da yake malali a harabar gidan, kai ka ce glass ne dan haƙƙali yake. Ya jefo ɗaya kafarsa tare da ɗauko system ɗinsa da baya rabo da ita duk inda za shi. Bai saurare ta ba. Ganin zai shige ciki yasa ta fito da sauri tana gyara zaman gyalen a bayarta. Ta bi bayansa suka shiga haɗaɗɗen falon a tare, mutuwar tsaye ta yi. Saboda ganin tsaruwar da falon sai ka ce ba za a mutu ba. Iko sai Allah, sai ka ce ba a duniya ba. Ta yi magana a cikin zuciyarta. Tangamaiman frame na hotonsa ne, yana sanye da kayan likita. Ya yi kyau sosai, ƙira jikinsa baya ɓoyuwa ko a hoto. Kasancewarsa murɗaɗɗe ne mai ƙira ƙarfi, gashi da faɗaɗɗen ƙirji da kuma faɗin jiki. Zaki iya zama. Zan yi magana yana buɗe firij, ya ciro rufai da yogurt mai kwakwa, gashi ya sanyi sosai. Amma ya tsiya mata kafin ya ɗauko tare da takuwa zuwa inda take zaune. Ya janyo haɗaɗɗen tebur ɗin da ke ajiye a tsakiyar ɗakin. Ya sake komawa freezer da ke can ɓangaren hagu. Ya ɗauko wani kyakkyawan faranti fari mai kyau. Ya buɗe freezer ya ɗauko yankakken kankana da take jere cikin wani bu, da apple da abarba da ayaba da gwanda. Ga mamakinta duka ba su yi komi ba. Kowanne ya ɗiba ya sa a saman farantin da ya ajiye. Fork ya ɗauko da bottle water a wancan fridge ɗin. Ya isa inda take zaune ya ajiye mata. Leɓanta ne kawai suka motsa, amma babu wata kalma da ta fito daga bakinta. Kamar ba zai ce mata komai ba, ta sunkuyar da kanta ƙasa. Zan yi murmushi mara sauti tare da shafe gashin gemunsa. Ya fara balla batin ɗin rigarsa. Ya ƙarasa cikin bedroom ɗinsa. Ya cire kayan jikinsa yana murmushi har ya kammala cire kayan jikinsa. Ya kasance daga shi sai underwear. Lokaci ɗaya ya ji baƙin ciki da ke kwance a zuciyarsa ya yaye. Ya sunkuyar da kansa ya kalli miƙewar Hajiya babbarsa da ta yi. Ya subhanallah, wani tsayi ta ga kauri har wani motsi take. Cikin wani irin yanayi ya sanya hannunsa ya shafa gaban nasa. Ya ce au, ya furta tare da yin miƙa. Jijiyoyin hannunsa duk sun murɗe suka wani tashi. Sexy eyes ɗinsa sun sauya launi sosai. Ya shafi gashin marasa, gabaki ɗaya sai ji ba zai iya jure lokacin da yake son ɗauka kafin ya koma falo. Sauya wani wandawuya ya milk color ya kama shi sosai. Haka ya sa shatin Hajiya babbarsa ta fito sosai, ya fara taku kamar mai jin bacci da kasala. Kai ganinsa ta yi a gabanta, ɗago kan da za ta idanunta suka sauka kan Hajiya babbarsa. Ta kurma ihu game da miƙewa za ta arce a guje. Ya janyo ta faɗo jikinsa, wani irin kallo yake mata, wanda shi kansa yake ganin in har ya turmushe ta babu wanda ya isa ya kwace ta sai dai wani ikon Allah. Cikin murya kuka ta ce, dan Allah Zan, ka kyale ni, bana so, wallahi bana. Sauran maganan ya makale mata a baki saboda haɗe bakin su guri ɗaya da yi. Idansa sun sake narkewa dan da ƙyar yake buɗe su tsabar sha'awa. Ya rike kwankwasanta sosai sannan ya ci gaba da yawo da harshensa cikin bakinta. Ta so ta gantsara ma harshensa cizo. Yi saurin danna harshen nata da yasa nasa yana wani harshenta tare da lalubar na shanunta da ɗayan hannunsa. Wani irin cafka yawa na shanun nata wanda yasa ta fara ƙoƙarin janye jikinta amma ta kasa. Cak ya ɗaga ta sama kamar wata kaya, ya ɗaura ta saman wuyansa. Yana tafa da ita. Hajiya babbarsa na girgiza har ya ƙarasa da ita ɗakinsa. A saman royal bed ɗinsa ya sauke ta. Komawa ya zara kiɗin da ke jikin ƙofar tare da takuwa cikin izza ya tsaya a bakin gado. Kallo ɗaya ta yi masa ta rantsa idanunta, don ba ta son sake buɗe idanu ta ga wannan abin tasa mai tsayi da kauri. Ki buɗe idonki my princess, ga wani surprise da zai saki farin ciki. Cikin rashin sa'a ta buɗe idon ta aiku, ta yi ido biyu da Hajiya babbarsa tsirara babu komi wanda ya sakaya ta. Zuhura ta kurma ihu game da yin salati, ta ci gaba da yi masa magiya, ya kyale ta tafi. Gashi idan ta bude idanu shi take gani, idan ta kulle hoton
Hajiya babbansa ne ke sake firgita ta. Kankama jikinta ta yi sosai kamar mai jin sanyi. Bakinta na rawa ta ce, Allah ba zai kyale ka ba, ka kyale ni. Zuhura kenan, babu abin da zai faru da ni sai alkhairi. Sannan ni mijinki ne kuma kin ga babu wani abu da zai faru da ni. Fashewa da kuka ta yi a karo da babu adadi wanda ya zamo sai saurin kuka babu hawaye. Ba ta yi aune ba sai ta ji ya hayo gado ya janye dan kwalin da ke kanta. Ya zauna kusa da ita ya fara sansanin suman kanta kamar wani maki. Yatsansa ɗaya ya ɗaura a saman goshinta kafin ya ce, gaskiya ke ta musamman ce. Duk da ke ce mace ta farko a duniya da na taɓa tarayya da ita. Kin haɗu, zan so ki zamo abincin karyawa ta a kullum a koda yaushe. Yana gama faɗin haka ya fara ƙoƙarin cire abayar da ke jikinta tana kwancewa har suka fara kokawa. Daga ƙarshe ya tattaro ƙarfinsa ya fisga rigar da ke jikinta bayan ya yaga rigar. Hannunsa ya ɗaura kan na shanunta masu masifar taushi da tsini. Wow, gaskiya ko da nan aka bar ni na more. Zan yi magana tare da ɗan matsa na shanun nata har ta tsala ihu. Akwai zafi ne? Zan jefo mata tambaya. Ban sani ba. Zuhura ta bashi amsa cikin ɓacin rai. Murmushi yayi ya kai bakinsa kan maman ya rike kan da haƙurinsa. Wancan ɗayan kuma ya fara sarrafa sa cikin zazzafin saƙo. Sarrafa na shanun nata yake kamar wani jinjiri yana karkaɗa shi da harshensa. Ɗaya kuma ya ci gaba da lailaya shi a hankali ya zama kansa ƙasa ya zuba halittar ta idanu. Komi nata burge sa yake musamman da ya ɗaura idanunsa wurin ramin cibiyarta. Yi saurin kai hasansa cikin tsakiyar cibiyar. Ganin ta fara gantsare masa ya sa shi wani mataccen murmushi sannan ya ci gaba. Zamo da hannunsa ya ɗaura saman gidaɗinta. Babu yarwarta gashi a gurin don haka ya ji nan ma ya mugun burge shi. Ya sanya tafin hannunsa ya fara shafo wa a hankali ya kai hannunsa asalin daɗin nata. Wani irin sake gantsare masa ta a karo na biyu. Ta fara ƙoƙarin janye jikinta amma ina ta kasa kamar wadda aka yi wa allurar kashe jiki. Daga ta yi gabaki ɗaya a jikinsa. Ta fara sauke numfashi saboda tana tunanin ta tsira har ta fara hamdala a zuciyarta. Kwantar da ita yi haka yasa ta sake tsorata tare da fargabar mai kuma zai aikata mata. Tabbas ya ɗauki duk wani namiji mai shan gidan daɗin mace ƙazami ne. Sai gashi yau ya tsinci kansa da san shan na Zuhura kasancewa ya ganta a tsaftace. Bata yi aune ba ta ji harshensa a tsakiyar gidan daɗinta. Kamar mai neman wani abu a ciki. Ita kanta ta ji daɗin hakan da yake mata sai dai fargabar da take ciki ta sa ta kasa gane haka. Wayarsa ta fara ruri cikin wani irin yanayi ya miƙa hannu ya ɗauki wayar ya ƙara a kunnensa. Zain ya cikin Juwahid ɗin. Cikin voice ɗinsa ya ce da sauƙi me ke damun ka na ji muryarka wani iri. Are you okay? Yes, I'm okay dad. Zain ya bashi amsa yana ƙoƙarin daidaita sautin muryarsa. Da tafin hannunsa ya toshe wa Zuhura baki. Yana shirin aje waya ya tsinkayo muryar dadi yana ce masa, kana da masaniya an sa ranarka da Juwahid? What? Dadi gaskiya ba a yi min adalci ba. Zain ya faɗi yana katsa kiran. Ransa ya ɓaci sosai. Zuhura ko tana ganin yanzu za ta samu damar da za ta fice daga gidan don ta ga inda ya ajiye kiɗin. Dan rakuɓewa ta kamar wacce aka yi wa duka ta ɓoye kanta cikin cinyoyinta tana jira ya shiga toilet ta ɗauki kiɗin ta fice. Cikin rashin tsammani ta ji ya janyo ta jikinsa da ƙarfi tana kokawar ƙwatar kanta ta kasa ya miƙar da ita a saman gado tare da hayewa kanta. Rintsa idanunta ta danga baki ɗaya ta gama firgita gani take lokacin mutuwarta ne ya zo. Me ya faru kamar yadda yake wannan sauke numfashin mai tai masa da zai huce a kanta. Ba ta da mai ba ta amsar ta sake rintsa idanunta shi ko Zain ƙoƙarin su da Hajiya babbarsa ya fara yi a gidan daɗinta. Kafin Hajiya babbarsa ta shiga jikin Zuhura har wani kyarma take. Ta fashe da kukan da babu hawaye don sun kafe. Haƙarta kawai yake kamar wanda ya samu abinci babu sassauci bare tausayi. Gaba ɗaya duk wata ni'ima ta Zuhura ta ɗauke sakamakon tashin hankalin da take ciki. Haka ya ba wa gidan daɗin nata damar sake matse shi. Shi kaɗai ya dinga aikinsa. Ga wani azabar zafi da take ji kamar ya yanka ta da reza. Kowane lokaci yana yawan tunawa wai shi ne ake so a yi masa auren dole da ƙaramar yarinya wacce ko ƙirgan dangi ba ta gama ba. Idan ya tuna sai wani lima Hajiya babbarsa ta yi kuka kamar wacce ubanta ya mutu. Ga wani makyarkyatar sanyi da ta fara yi san bai lura da komi da take da shi dai aikin haƙarta kawai yake sai da ya gaji don kansa ya zame gefe zuwa lokacin numfashinta yana barazanar ɗaukewa. Da sauri ya janyo ta jikinsa ya rungume ta sosai har yanzu numfashinta yana sama-sama. Hankali a tashe ya shiga toilet cikin sauri ya tsarkake jikinsa zuwa lokacin har ta yi ƙarfin halin fita falo. Bayan ya buɗe ƙofar bedroom ɗin nasa
Lokacin da ya fito daga toilet bai samu Zuhura a kwance a saman gado ba. Yi saurin ficewa zuwa falo, a can ya same ta tana ƙoƙarin buɗe ƙofa da wancan kiɗin amma ta kasa, kasancewa cikin takun sanda ya isa gare ta. Ya rungume ta ta baya. Tabbas tsoro ne ya haifar mata da haka, amma zai shawo kan komi. Ganin ta faɗa a jikinsa ya sa ta sake firgita, idananta suka fara ƙoƙarin ƙaƙƙafewa. Ba zan sake kusantar ki ba, ba zan sake miki komi ba, ki shirya in mayar da ke gida. Ina mai baki haƙuri akan duk abin da ya faru.